To malako wurin mu. To bari mu yi. To assalamu alaikum. Dukkanin sun. Assalamu alaikum. Na'am, wai akan layi. Ke kashe radio, a kashe radio, a kashe radio. Ba ta kashe ba, kuma daga gefe. To amma da kyau layi. Kashe layi na ina jin. To assalamu alaikum assalam. To dauki lamba. Amma an biyo layi maza. Layi maza ta bugu. Da sa ka ta ida. To a bata. Ai duk tunda daibu da kanka ne ga lafiya. To a bata. Waje shi akan layi. Na'am. Balaraba. Ki rage radio ki. To ki kashe radio. Balaraba tsoho daga kanwa. Daga kanwa. Madobi kenan. To. Yole ya sauka ya kuma ta. To dauki lamba. A zaba miki lamba kawai. Na zaba miki lamba malama. Balaraba tsoho kawai. Na zaba miki lamba. To bala na zaba miki. Bala na zaba miki tunda ni zan zaba miki. Kina ji na? Yaya sunan mai kiran sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa? Wa ilami ko? Bilalu, Bilal ko? Amsa ki daidai ce. Sai na Bilal gaskiya ne. Wallahi Allah. Hadda hausa Bilal. To Bilal yayi. Taka ne sunanki? Kake. Balaraba tsoho. Balaraba tsoho. Kake ID card tunta. Balaraba tsoho daga Kanwa ko? Balaraba tsoho take. Eh rubuta Balaraba tsoho. Ai za ta gaya maka. To zamu dauki layi daga. Muje. Na assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wace ce akan layi? Wace ce akan layi? To. Idan ku tayi kitan daga ma daki. Daga ma daki ina ne ma daki? Gobra. Ma daki gobra. In daukan miki lamba ko zaki dauka? Menene ma'anar La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Me ya fassara sa da Hausa? Muhammadur Rasulullah. Kuma annabi Muhammadu. Guda biyu guda godiya wannan abin da ta faɗa daidai ne malam Musa eh saboda haka ta yi nasara ba mu shirya kan layi daga ba sai ku tambayi mu assalamu alaikum duk gobe za su zo insha Allah da karfi 11 assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wani ne akan layi wai akan layi wa alaikum assalam sunana malam Yusuf malam Yusuf daukan min lamba malam Dauka min lamba Malam Yusuf. Wata unguwa. Malam Yusuf wa. Tabbatar an dauka. Malam Yusuf wa. An dauta goma. Da sha daya. An dauka. To da takwas. Tana nan. Amma Yusuf wa. Yusuf wa. Wata unguwa. Yusuf barkun. Malam Yusuf wa. Ya sunan mahaifi. Yusuf wa. Isauri. Yusuf Nasir. Yusuf Nasir barkun. Lamba tana takwas ko? Kana ji na? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك يا تبني ina wa yana ne ne kuma in alaiza ne ka layin sa ne ka layin ne ka wannan network da kuke yawa network da kuke ganin sa dole kamfanin waya amintuwa ba daidai bane abin da suke wa sai kan laya assalamu alaikum warahmatullah wa alaikum assalam warahmatullah ya sunanki Ahmad Kumbozo Maryam Ahmad Maryam Ahmad Kumbozo Allah shiga mata Malam Yusuf ne fa Nasir Barkun fa ai layin ne kace ai layin ne kace gashi ne wannan gaskiya ya kamata kamfanin wayannan za mu yi musu magana me sunanki
Maryam Ahmad karamin hukumar Kumbotso da kilan ba Kumbotso ko wanda wace mun kuwa yawa ka ga lamba ta uku lamba ta uku an dau lamba ta uku so kada ka goma ko malam ya zaba miki bari ta dauka da kanta a a dauki da kanki ai tunda malam Ibrahim kuma yayi magana abu ya lalace sai ki dauka da kanki lamba 12 abun da ya kasa za ki dauka ya sama dan ma ta sha uku kina ji na da zabi ya sunan Abu Talib na gaskiya Abu Talib mahaifin Sayyidina Ali ko radiyallahu anhu ya sunan sa na gaskiya ga zabi na'am ko kin fada ne ma a baki to aka ce sunan sa Abdumanaf aka ce sunan sa Ka'ab aka ce sunan sa Ikram wanne ne daidai Ikram ba haka bane sunan mahaifu Abu sunan mahaifin Sayyidina Ali Abu Talib Abdumanaf muna ba dole ne gaba ku tafi da sauri assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wani ne akan layi kuna magana da Abdullahi Adam kada Abdullahi Adam kada daukan min lamba daga 10 kaza na'am na'am anji ba lamba ta nawa lamba ta nawa ai an dauka sai daga 12 zuwa sama abin da ya sama haka a bar shi 12 ta 12 ga wata addu'a ka ga mun aina ake karantawa assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun rawahu abu huraira rawahu muslim an abi huraira Assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun Assalamu alaikum dar qaumin mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiquna rawahu muslim an abi huraira Assalamu alaikum nara nara Dara na kula da na rubuta sala assalamu alaikum dara qaumin mu'minin munti hude rage mana in sakani rage masa munti biyu lokacin ya riga yayi to bara mu rufe da bayanin nika saboda lokacin namu ya riga ya tafi kware da gaske shirin namu an ba kuma ta ba daga mako mai zuwa domin zo kuma karshen wannan shiri asalin wannan shiri na cikin makaranta ana yin sa ne ba wai lalle dan abin da za a saba karfafa gwiwa wanda gidan radio ta fara kirkirar sa na freedom tun kusan shekara ta 2004 wanda alhamdulillah wannan sunna ta yaɗa a garin Kano ya ka samu gidajen radio suka dauka da salo daban-daban saboda irin yadda yake kaifafa zukata da mutane kuma muna da muku albishir bayan fasalla za a ci gaba da wannan kamar yadda mai girma deputy gwamnati yake mana magana local government nan 44 haka za a ringa daukan mutane ana tafiya can baka san makarantar ko sai a dira a garin a ce a hada mana makarantu biyar ai muku tambaya a ba ku kyautar ku a wannan lokacin haka yace za a ringa har a ringa fitar da mutane to kaga wannan abu ne mai muhimmanci wanda za a da karfafin mutane kuma syllabus za a yi manzo suna tambayar hadisan nan abin da sai ku ga man dan tsaya da magana hadisai muna son mai amfani da su ne a cikin wancan shirye-shiryen tuni mun riga mun gama rubuta su amma aka ba mu wato ainihin shawarar idan mun tucewa mun gudanar da waɗannan abubuwa kamar yadda muke bayan an zo an gama tattaunawa da gidan Radio Freedom sai a zo a ci gaba da wannan abun kullun za ku gidan Freedom tana kirkiro abubuwa wanda suke na alkhairi waɗanda suke karfafa mutane a irin yadda muke tafiyar da abubuwa muna godiya kwarai da gaske ga dimbin al'umma waɗanda ba za mu iya ambata su duba da yadda lokaci yake ga lokacin muna cin tafiya a Abuja ba tare da mun kira mutane ba amma dai muna sanar da irin soyayya wannan shiri da yake dauke da shi da kuma irin yadda Allah ya sa masa albarka muna addu'a dukkanin wani ma'aikacin gidan nan da iyaye waɗanda suke Allah ya musu rasuwa muna addu'a Allah ubangiji ya gafarta musu Allah ubangiji ya ji karai Allah ubangiji idan ta mutu Allah ka sa mu cika da imani dukkanin al'amura da suka dame mu Allah ubangiji kai mana maganin su waɗanda ko ba za mu iya ba Allah ubangiji ka shiga tsakanin mu da waɗannan abubuwa domin mu ga mun zo ƙarshen waɗannan abubuwa muna addu'a ta alkhairi
dangane da abubuwa da suke gudana lokaci ya riga ya cimma da ba za mu iya kare komai akai ba amma da dan sashin addinin musulunci da gidan Freedom Radio mu da jama'a sai wani mako insha Allah da karshen bayanukan zamu tattara su gaba ɗaya mu zo mu gabatar da su a cikin wannan shiri yanzu dai Allah ya gabata duk wanda zai zo gobe zo da shaida ID card cikakke da sunan sa da ya ba mu to kun ji ID card cikakke da sunan sa to goma ma ni ina giran nan ba wai sha daya ba amma da su da ya sada mu da ku a dindin lokaci miki sallama Allah ubangiji sa ayi sahur lafiya wa inna malaikata tasahharu fa inna fi sahuri baraka yin sahur akwai albaraka a cikin sa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ina ce ga gana malalle bari sai sentiment a ba ku aiki ne ne mai ai mun warware aiki da kai ba baje shi ya zama dan siyasa ne ai wallahi zama dan siyasa ya ce zai yi kuma ya ki ya dawo ya ta mai ki dauka kuma shi ya ce